Ke na gani sai ba da farko sai na ɗan tako, kar da ke bari so ya kada ni tun da ke nake roƙo. Yanda da so yau ne na tako na zubo koko, to ki cika mini da so da ƙauna, kaga na ɗauki da ku muradi na zuciyata, sannan auta gindiyata, na ga yawakin ɗagawa mata, ki daɗa tausayawa, zuciya ki mata sanyayawa, na san halin kikin ji kyakkyawa, to ki ji zan miki soyayya, don maka kin gaban miki tayayya, ke kaɗai zan waso gimbiya, kina da kunya saman na gwana, salon batun so na ɗanɗana, na mata ƙauna wufina, ke kamar so da batsana, don haka tun waje zan daɗa marmari bani da jinkiri mi da wuzir kare da na bargaran faɗa gargari da so ki kai mini, kin ga dama yayi gini a bargane da ke ɗaya babu tankiya, da ke da shariya mai kyau na kwalliya, kina da tarbiya ko mene kin biya, baitin so zan biya.